Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da 31 da kuma a tashoshin FM na wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare Haruna Shehu Tangaza ne ke fatan kuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar shugaba Trump ya ce Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya amince cewa ba zai sake kai hari kan cibiyoyin makamashin Iran ba. Iran ɗin kuwa na ci gaba da harba makamai masu linzami zuwa wasu wurare a ƙasashen yankin Gulf da kuma Isra'ilar. A Najeriya, ƙungiyar Kwankwasiyya ta bayyana damuwa kan tsarin gudanar da shari'a a kotunan ƙasar bayan wata babbar kotun Abuja ta ba da wani sabon umarni da ke hana hukumar zaɓe amincewa ko yin hulɗa da jam'iyyar NPP ɓangaren Rabi'u Musa Kwankwaso. A matsayin ɓangaren shari'a na ƙasa wanda ya kamata a ce to shine wanda yake ba da kariya ga dukkanin 'yan Najeriya inda kowa ma yake tunanin a nan zai iya samun sauƙi to kuma sai zamanto yanzu kusan shine babban abin da yake damalmala al'amurra daban-daban. To a yayin da take sallah a gobe a Najeriya da wasu ƙasashen duniya, al'umma na ci gaba da tanadi domin hidimar sallar a gobe. Kasuwa alhamdulillah, amma ka sai ne rayuwar kasar sai dai wa Allah godiya. Jiya kasuwa ta fi tafiya don sai ma sun yi tunanin za a yi sallah a yau, sai kuma Allah ya ba sallah ta koma juma'a. Akwai mu kuma ɗauke da wata hira ta musamman kan yaƙi da cutar kansa a Najeriya, amma duk sai bayan jin labaran duniya. Shugaba Trump ya ce Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya amince cewa ba zai kai hari kan cibiyoyin makamashin Iran ba. Mr. Trump kenan ke cewa mun faɗa masa kada ya sake yin hakan kuma ya ce ba zai sake yin hakan ba. Daga nan sai muka ci gaba da tattaunawa. Kowannenmu na cin gashin kansa ne, amma muna ɗasawa sosai. Muna aiki tare, amma a wasu lokutan zai yi wani abu da bana so. Kalaman nasa sun biyo bayan hauhawar farashin ɗanyen mai da iskar gas bayan da Isra'ila ta kai hari a tashar gas ta South Pass a Iran da wato a ranar Laraba. Iran ta mayar da martani ta hanyar kai hari kan wata babbar tashar iskar gas a Qatar, inda ta yi barna mai yawa da za a yi ɗaukar shekaru kafin a gyara ta. Manazarta sun ce da wannan sauyin Mr. Trump na fatan kwantar da hankula game da fargabar katsewar samar da makamashi a duniya. A gefe guda kuwa Iran ɗin na ci gaba da harba makamai masu linzami zuwa wasu wurare a ƙasashen yankin Gulf da kuma Isra'ila. Babbar matatar man Isra'ila da ke birnin Haifa ta fuskanci wani gagarumin hari na makamai masu linzami daga ƙasar ta Iran. Images from the latest Iranian barrage of missiles. Wakilin BBC ya ce hotunan hare-haren makamai masu linzami na baya-bayan nan da Iran ta harbawa Isra'ila sun nuna gagarumin curin hayaƙi na tashi daga haujin matatar mai da ke birnin Haifa. Sai dai ministan makamashin Isra'ilar ya ce babu wata gagarumar barna ko cikas da matatar ta samu. Tun da farko dai an kai hari kan cibiyoyin makamashi a Saudi Arabia da Kuwaiti da haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Kakakin rundunar sojan Iran ya ce Iran za ta ci gaba da rusa gaba ɗayan cibiyoyin makamashi na ƙawayen Amurka da ke yankin idan har aka ci gaba da kaiwa nata hari. Shugabar hukumar kasuwanci ta duniya ta yi gargaɗin cewa lamuran kasuwanci da samar da abinci duk suna fuskantar barazana sakamakon hawa farashin makamashi da kuma toshe mashigin ruwa na Hormuz. Mrs. Ngozi Okonjo-Iweala ta ce ta damu matuƙa da cewa katsewar hanyoyin samar da taki na iya janyo raguwar amfanin gona da kuma ƙara farashin kayan abinci. Ta bayyana ƙasashen Thailand da India da Brazil a matsayin masu dogaro kacokan kan shigo da taki daga gabas ta tsakiya. To labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Trump na karɓar bakuncin Firaministan Japan Sanae Takaichi a fadar White House. Da yake magana a ofishinsa na Oval Office, Mr. Trump ya ce an ba shi tabbacin cewa Japan za ta taimaka Amurka a yakin da take yi da Iran,
kuma za su tattauna yiwuwar Tokyo ta tura ƙwararru kan share nakiya zuwa mashigin Hormuz. Duk da yake tana zaune a gefen Mr. Trump, Mr. Kechi dai bata ce komai ba kan hakan ba, amma ta ce ta zo da shawarwari na yadda za a dawo da daidaito al'amura a kasuwar makamashi ta duniya. A ƙarshen makon da ya gabata ne Mr. Trump ya soki ƙasar Japan da sauran ƙawayenta na ƙud da ƙud da ƙin amincewa da buƙatarsa ta aikewa da taimakon soji zuwa yankin. Rasha ta zargi Isra'ila da kaiwa 'yan jaridun gidan talabijin ɗinta na RT hari da gangan lokacin da suke ɗaukar rahotanni a kudancin Lebanon. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen Rasha Maria Zakharova ta ce za a iya gane 'yan jaridar da masu musu ɗaukar hoto a fili ta hanyar tufafin da suke sanye da su da aka rubuta wa kalmar press, kuma suna ɗauke da kyamarori da ma karho kawai. Madam Zakharova ta ce idan aka yi la'akari da kisan 'yan jarida fiye da 200 a Gaza, ba za a iya kiran wannan lamarin da kuskure ba. Isra'ila dai ta ce ma'aikatan gidan talabijin ɗin na aiki ne a wani yanki da aka ba da umarnin ficewa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Da yanzu kuma sai rahotanni inda shugaba Trump ya ce Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya amince ba zai kai hari kan cibiyoyin makamashi na Iran ba a gaba. Ministan harkokin wajen Iran dai ya yi barazanar cewa Tehran ba za ta sake yin haƙuri ko misƙala zarra ba idan aka sake kaiwa cibiyoyin makamashinta hari. A Lebanon, dakarun Isra'ila na ci gaba da kai farmaki ta sama kan ƙungiyar Hezbollah. Ga fasar rahoton Sebastian Asha mai yawa BBC sharhi kan harkokin gabas ta tsakiya daga birnin Kudus. A kalamansa na baya-bayan nan shugaba Trump ya sake neman kwantar da fargabar da ta taso a kan sake rincaɓewar yaƙi da Iran. Tehran ma ta ci gaba da harba makamai masu linzami akan ƙasashen yankin Gulf da Isra'ila. Wani hari ya faɗa kan wata matatar man fetur a Haifa arewacin Isra'ila. Tukukin hayaƙi mai girma ya yi sama daga cibiyar. Amma ministan makamashin Isra'ila ya ce ba a yi wa matatar wata gagarumar barna ko kawo wa ayyukan toni gagarumin cikas ba. Hare-hare na nuna ƙarfin da Iran ke da shi har yanzu na yi wa ƙasashen da ke kewaye da ita barna bayan kusan mako uku ana gwabza yaƙi. Hakan na faruwa ne duk da ikirarin sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya yi cewa an kassara ƙarfin Iran na ƙera makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da kashi 90. Yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai farmaki ta sama da ta ƙasa kan Hezbollah, ma'aikatar lafiyar Lebanon ta ce an kashe fiye da mutum 1000 a hararen na Isra'ila tun bayan barkewar sabon rikici a farkon wannan wata. A gaida Muktar Adamu Bawa da fasar rahoton Sebastian Asha. To bari mu je Najeriya, a yayin da gobe take sallah a Najeriya da wasu ƙasashen duniya. Jama'a na ci gaba da tanadin abubuwan da za su yi shagulgulan sallar da su. Sai dai wasu 'yan kasuwa sun ce an samu karamcin fitowar jama'a a kasuwanni ba kamar yadda aka saba ba. Wakilinmu Muslim Muhammad Yusuf ya ziyarci ɗaya daga cikin kasuwannin birnin tarayyar ƙasar Abuja, ga kuma rahotonsa. To a yanzu nan dai ina tsaye wajen 'yan kaji a kasuwar Otako kenan da ke birnin tarayya Abuja. Kuma yanzu haka ina tare da wani mai sana'ar siyar da kaji, bari mu ji sunan shi. Ga sunana Muhammad Hamza Adamu, shaman masu sayar da kaza Otako Market. Gaskiya dai jiya alhamdulillah saboda sakamakon ana tunani za a yi sallah a yau. Dai mutane jiya sun hito sun sai kaya. Kamar jiya kenan ya bambanta da yau. Ya bambanta da dole ya bambanta da wanda ana tunani a yau sallah ne. Dole kaga ya bambanta da yau. To amma wasu suna ganin ma har da yanayin tsadar kajin yasa mutane ba su iya zuwa sun yi siyayya yadda ya kamata. A ko dai gaskiya alhamdulillah dan gaskiya mu dai jiya nan kusan mu sai da komai gaskiya. Ni yanzu ina tare da wani mai sai da nama a dai kasuwar ta Otako. Malaya kasuwa. Sunana Muhammadu Sani Kwakwazo. Ni ne ciyama na Hausawa masu nama kasuwar Otako FCC Abuja. Kasuwa alhamdulillah, amma ka san yanayin rayuwar kasar sai dai ayi wa Allah godiya. Kamar mutane ba a da bugun siya naman. Ana siya bakin gurgudu. Amma yana ce ita rayuwa ce tsada a kasar Najeriya. Gaskiya jiya kasuwa ta fi tafiya. Don sai ma a sun yi tunanin za a yi sallah a yau. Sai kuma Allah ya nufa sallah ta koma Juma'a.
To ga wata ita ma hajiyar ta zo siyan nama a kasuwar ta Utako. Hajiya sunanki? Maryam. Ya kika ga yanayin kasuwa a yau? Kasuwan da ya cika ina ga kamar akan sallah ne. Kamar akwai sauƙin abubuwa ko kuma ya? Can baya ma ba a yi sauƙin abubuwa ba lantana ni sallah. Ba abin da ya ƙara kuɗi wanda na siya. Amma dai nama ba kamar yadda ake bayarwa ba. Baba ya kasuwa? Yauwa. Sunana Muhammadu Bello Abubakar Binji. Ina sai da kayan koli da gero da dawa. To gaskiya yanayin kasuwa alhamdulillah. Amma mutane ana cinikayya sosai kamar da. To ba a cinikayya kamar da, amma abinda muka jin daɗi dai mu dai bana ga namu gani dai ko menene Allah ya kaddace yayi nasibi. Kayan masarufi ne suka yi tsada, amma gaskiya na gona bana Allah ya kawo musu sauki. Amma kayan masarufi abinda ya shahi magi su gishiri da sauransu su kam bi Allah ta'ala dai sun haura yadda ma yadda talaka bai zato. To yanzu ga ni tare da wani malami da yake sana'ar su kayayyakin ɗan kunne da kayan su kamshi haka dai da dama. Sunana Muhammadu Rano daga kasuwar Otako Market. To alhamdulillah kasuwa dai muna godewa Allah, amma ana fama da rashin ciniki gaskiya. Saboda yadda muka saba ana yin ciniki, wannan karan al'amura gaba daya ba sa tafiya gaskiya, sai dai kawai dai godiyar Allah. Ba kayan ne suka yi tsada ba? To kaya sun yi tsada, amma tsadar tasu bata kai wani abin da za a ce a zo a gani ba. Abin da ya fi zama dai ya fi bayyana shine kamar ko mutane ne ba kuɗi a hannunsu ko yaya ne, amma dai tsakani da Allah ga kayan amma cinikin babu gaskiya sosai. To yanzu ina tare da wani malami da na gan shi wajen siyan agoguna tare da yaran shi da iyali. Ya sunanka? Sunana Abubakar Mahmud wanda kuka sani Prince AB. Kamar na ga za ka yi siyayya kuma sai ka fasa, me ya faru? Kai, daga lamarin rayuwar nan da sai dai a hankali wallahi ta'ala, abubuwa sun cakuɗi komai ya lalace, duniya ta rikice ma wannan ce. To kamar an samu daman siyan ma iyali? To gaskiya ba a samu damar saya ba, an dai zuwa dan saya ne kuma amma dai ba a daidaita ba. Waɗannan yaran ka ne? Wannan yara ne. To zai iya magana da ɗaya daga su? Yawwa. To ya sunanka? Aiman. Me aka samu siyan maka kai da aka shigo kasuwa yau? Agogo. Na ji daɗi da aka so mani. Fata na gode. To yanayin kasuwar dai da 'yan kasuwa a nan Utako suka bayyana cewa da alama an samu bambanci a jiya da yau, amma dai da haka a wajen kasuwa kamar yadda nake ganin nan ana samun cunkoson ababen hawa, musamman da yake wasu yau ne suke samun damar su shigo sai abin da ba su iya siya ba. Wuraren fita da motoci duka sun cakuɗe. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa daga nan kasuwar Utako a birnin tarayyar Najeriya Abuja. To an gaida Muslim da wannan rahoton. To daga batun shirye-shiryen sallah sai na siyasa duk dai a Najeriya, inda kungiyar Kwankwasiya Movement ta magoya bayan injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ta bayyana damuwa akan tsarin gudanar da shari'a a kotunan kasar. Wannan na zuwa ne bayan da a karon farko wata babbar kotu a Abuja ta ba da wani sabon umarni da ke hana hukumar zaɓe ta INEC amincewa koyon hulɗa da wani ɓangaren jam'iyyar, wato da ɓangaren jam'iyyar NNPP wanda ba na Dr. Abo Gilbert Mejo ba. Hakan dai wani babban koma baya ne ga jam'iyyar ta NNPP mai littafi wadda Kwankwaso ke jagoranta. Dr. Habibu Sale Muhammad, kakakin Kwankwasiya Movement na Najeriya, a zantawarsu da wakilinmu na Kano Zarar Dillawan, ya zargi gwamnatin tarayya da hannu a lamarin. A matsayin bangaren shari'a na ƙasa wanda ya kamata a ce yana zaune da gindinsa kuma ya zamanto shi ne wanda yake ba da kariya ga dukkanin 'yan Najeriya ba tare da tunanin wani bangare suke ba a jam'iyyace ko addini, kuma hurumi ne wanda shi ne ake kira last hope, inda kowa ma yake tunanin a nan zai iya samun sauki. To kuma sai ya zamanto yanzu kusan shi ne babban abin da yake damalmala al'amura daban-daban, domin yau wannan kotun sai ta ba da hukunci da safe, da yamma wata kotun sai ta ba da hukunci, duk da cewar kotun nan watakila za a gan su ma suna kan mataki ɗaya ne gaba ɗayansu. Amma baka ga za a ce kamar wannan zargi ne da ba shi da tushe balle makama, wasu za su ga kamar kun gaza yin tasiri, rigingimu ne irin na cikin jam'iyya da aka saba, jam'iyyu sun saba da rigingimu
kuke kokari kuma ku shafa wani bangare. Sai mun yarda da cewar babu wata jam'iyya da ba za ka iya samu da nata abubuwan ba, amma kamar yadda na gaya maka kotu takan zama bagire wanda ya kamata a ce za a samu confidence. Kuma abin da aka yarda da shi shine ai duk tsari na tafiya kotu ina ganin kusan kowa ma ya sani. A'a ka shigar da kara a karamar kotu ta yi hukunci, babu wata karamar kotu da take kan wannan the same level da ya kamata ma ta ƙara saurara ita irin waccan magana. To amma abubuwan da suke faruwa ai a fili suke. Za ka ga cewar yanzu kotu maybe za ka ce Federal High Court wata a Enugu ta yanke hukunci kaza akan the same magana da muke magana. Kuma gobe sai ka ji wata kotu da take Abuja ita ma ta yanke hukunci akan the same abin da ake magana, amma kuma hukuncin ya zamanto yana opposite na abin da ita waccan mutum ta yanke. Amma baka ga kamar tsari na shari'a mutane suna da dama su garzaya kotuna mabambanta tunda suna da hurumi da iko na su shigar da kokensu ko korafinsu don a share masa hawaye. Abin da muka sani shine a zamanin da kotu take aikin ta na kotu, ko da drawing attention ɗinta aka yi cewar wannan kes ɗin da ake magana a kai yana gaban alƙalin kotu kaza, zaka ga kotu ta yi declaring ta ce ka je can kotun ƙara shi a ci. Wannan shine standard. Ba a kai kes ɗaya kotu daban-daban kuma ka samu different pronouncement a kai. In fact dai akwai hukunci har na Supreme Court wanda clearly ya fito karara ya ja kunnen alƙalai akan ma entertaining issues da suka shafi internal affairs ma na jam'iyya. Amma wannan hukuncin yana nan kake nufi kenan kotun koli ta yi shi. Kotun koli ta yanke shi. Saboda haka amma sai kaga abin mamaki abubuwan da gaba ɗaya an wuce su ma an tafi wani guri kawai sai a samu wani alƙali ko kuma ka je ka tattarar ma cewa yanzu kamar misali hukuncin da aka yanke akan jam'iyyar NNPP ba a ma yi sabin ɗin su ba. Ma'ana ba a gabatar musu takardar kotun ba. Ba musu ma da takardar ba ma karewa kenan ɗaya kenan. Sannan na biyu akwai civil case ma da yake a court of appeal. Su misali inda suka yi winin an kai kara court of appeal akan wannan shari'a. So kaga kuma wace karamar kotu ce za ta ƙara dawowa kes yana court of appeal kuma a ce alƙalin har yana da audacity din da zai entertain din kes din kuma har ya ba da wani judgment contrary to abinda kotun da suke da irin daraja ɗaya suka baya gaba ɗaya. Ba wai muna magana akan NNPP bane kawai. Halin da PDP take a ciki a yanzu kashi 90 cikin 100 nashi dukkan shi gaba ɗaya a bangaren shari'a ne ya jefa ta a ciki. Abinda Labour Party ta shiga cikin shi gaba ɗaya shi ma bangaren shari'a ne ya jefa ta a ciki. Dr. Habibu Sale Muhammad kenan kakakin Kwankwasiya Movement ta Najeriya. To da haka agogo a Najeriya ke cewa karfe 9 saura minti 13. Haruna Shehu Tangaza ne yake gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci ake bukata.